Tabbas ana wata ga wata. Wannan dalili kaɗai kan iya sa mai girma General Abdurrahman Chani wato shugaban ƙasar Nijar ya ƙi ba da daman da za a saki wato tsohon shugaban ƙasar Nijar Muhammadu Bazoum. Wanda wa'innan dalilan su ne suka kasance kamar haka, wanda idan dai mai sauraro ya biyo mu a cikin wannan shiri namu zai ji mu ɗauke da wa'innan cikakkun abubuwan da za su hana shi General Chani ɗin ya sa a saki Muhammadu Bazoum. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu na yau. Kamar yadda ne mana matashiya a farkon wannan bidiyo nawa, wato na yi magana ne game da wasu dalilai wato da suke nunawa cewa Janar Chani da wuya ya ba da dama da za a iya sakin Muhammadu Bazoum, wanda mutane suke ganin hakan bai kamata ba. Ya kamata a ce tuntuni Bazoum an sake shi ya ci gaba da hidiman shi kamar yadda sauran al'umma su ma suke yi. To wannan dalilai da ya sa shi Janar Chani ya nuna cewa bai kamata ya saki Muhammadu Bazoum ba su ne kamar haka. Tabbas mun san dukkan wanda ya kai matsayin zama shugaban ƙasa wato a ƙasarsa, mun san mutum ne mai girma kuma yana da mabiya. Ko yaya ne sai ka same shi yana da mabiyan shi, wanda duk shi a rayuwa akwai wanda kullum idan naman jikinka kake yanka kake bashi ba zai taɓa son ka ba. Shi kuma wani idan kullum naman jikin nashi kake yanka amma yana nan yana son ka sosai fiye da duk tunanin mai tunani. To wannan dalilin ne yasa ake ganin cewa mabiyan da yake da su, idan fa aka saki Muhammadu Bazoum ya fito ya ci gaba da mu'amala kamar yadda sauran mutane suke yi, to zai iya samar ma wato mulkin Janar Chani da wani matsala ko kuma tangarɗa, wanda hakan ba abu bane mai kyau. Wasu suna ganin shi sa Janar Chani ya ƙara ɗaure shi, wato ya ƙi barin shi ya fita ya firi. Duk da dai irin ɗaurin da aka ma Janar Chani aka yi Muhammadu Bazoum ba wai ɗauri ba ne irin wanda ake ma gama gari. Ɗauri ne wanda kana zaune kuma dukkan abin da kake buƙata za a ringa kawo maka shi har inda kake. Za a baka abinci mai kyau, sai dai ka fita ne ka yi wasu mu'amala ba za a taɓa barin ka yi ba. Da kuma haka ita kanta wato ƙasar Faransa take ta ƙara bibiyan ƙasar Nijar akan cewa ya kamata fa tabbas ta yi ƙoƙari ta yunkura ta saki shi wannan bawan Allah wato Muhammadu Bazoum, saboda ana ganin cewa an riga an keta hakkin shi. In ya ce ba zai sauke shi ba to sai zuwa yaushe ne zai sake shi, tunda shi Janar Chani ɗin ya nuna cewa yanzu ma bai yi shirin mayar da mulki a hannun shi Muhammadu, bai yi shirin mai da mulki a hannun Bazoum ba. To kun ga ashe ya kamata a ce a zauna a yi magana wato akan abin da ya kamata a yi ƙoƙari a fitar, don yadda za a ga tsarin ko da ba a sake shi ba, in ma dai da wani abin da za a yi mishi ne shi ma ya samu ya fita. Za kuma iya yin ta a rubuce cewa idan ka fita ba wani matsala ba ne za ka ba mu, za dai a san yadda za a tsara. Wannan gwamnati ne ita duk ta san yadda za ta yi irin wa'innan abubuwan, kuma ya kamata a ce shi kanshi tuntuni Janar Chani ɗin ya yi ƙoƙari ya yunkura ya fitar da shi wannan bawan Allah a cikin wannan hali da yake ciki, wanda wasu suke ganin cewa bai kamata a ce an bar shi a cikin wannan hali na tsaka mai wuya ba. Ya kamata a bar shi ma ya koma cikin iyalan shi, yanda kowa yake gudanar da rayuwar shi shi ma ya gudanar. Yanda kowa yake mutum shi ma haka yake mutum. Amma kuma an ce abin da babba ya hango yaro ko ya hau kan rimi wato ba zai iya hango wannan abu ba. Tunda kaga su suna wannan ikirari da ƙin ƙoƙarin su sake shi ya fita, to tabbas akwai abin da suka hango ne, kuma suna ganin cewa zai iya zame musu wani matsala ko ba yanzu ba ko da nan gaba. Amma wannan tabbas dai wannan shawara ne za a iya cewa ya rage ga mai shiga rijiya. Duk yanda za su yi sun fi mu sanin yadda za su